Duk wanda wani abu ya dame shi sai tashi yayi alola, cikakkiyar alola ta nutsuwa, sannan mutum sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu, wanda a wani hadisin annabi sai ya ce la yuhaddithu fihi ma nafsahu, wanda yayi sallah saboda Allah bai tuna kowa ba sai Allah, ya idar da sallarsa. Wannan sallar ana ce mata salatul haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'atahu Allahu ma sa'al, duk abin da ya roƙa Allah zai bashi. Shi yasa mutane da yawa da suke cikin wata damuwa da kunci ta yawa a gare su, shawarar da zaka ba mutum akan madadin mutum ya je yi roƙo, ko ya je ya shiga wani wacece, ko ya shiga wani abin da zai taɓa mutuncinsa, ko ya asarar dukiyarsa, ko ya asarar wani abu nasa, shine ba abin da ya gagare Allah. Allah yana jinka kamar yadda yake jin kowa. Allah zai iya amsa maka kamar yadda zai iya amsa wa kowa. Tashi cikin dare, musamman a cikin sulusul lailil akhir, ka yi alola, ka tashi, ka yi nafila raka'a biyu, nitsatsun raka'a biyu, ka sa goshinka a ƙasa ka ce ya Allah ina neman abin, ya Allah ina neman tsari a tsare ni, ya Allah ina neman kariya a kare ni, ya Allah ina neman abu kaza ka ban. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace a'atahu Allahu ma sa'al, duk abin da ya roƙa a wurin Allah, Allah zai bashi. Ibnu Jarir ne Tabari a karkashin wannan aya ya ruwaito wani hadisi wanda Albani ya inganta hadisin, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayan hadisin cewa na Abu Hurairah cewa duk lokacin da wani abu ya damu manzan Allah sai fazi'a ila sala, kawai sai je yi sallah sai ya samu waraka. Nana Aisha ta ce in dai annabi sallallahu alaihi wasallama kaga wata damuwa ta da kawai sai ya sauri sai ya fara sallah sai ya samu maganin matsalar. To haka kai ma sai wani ya zo ya ce wa annabi abu kaza ya dame ni, abu kaza wa ana da annabi ya ce je kai sallah. Yana zuwa yayi sallah, kafin ayi wane ne ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama bukata ta biya ya rasulullah. Don haka wannan wato laƙani ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kowace bukatarka. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, sallah tana da nauyi sai dai ga masu tsoron Allah. Allah ka sauƙaƙa.